Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na tibbul a'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Roundabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Niger za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maradi muna bakin babban kasuwa. Soko makaranta, soko makaranta. Hamisu, dan Allah ka yi hakuri. Kai, wai ya zan yi a cikin wannan makarantar? Gashi sanadiyar soyayyar yarinyar nan ya sa ni a cikin wani yanayi. Duk wannan a sanadiyar soyayyar Farida ne. Me yasa ba za ki fahimta ba, Farida? Me yasa ba za ki fahimce ni ba? Me yasa? Me yasa, Farida? Soko makaranta, soko makaranta, soko makaranta, wanne ne ba wanne ba. Soko makaranta, soko makaranta, soko makaranta, wanne ne ba wanne ba. Haɗuwar makaranta muka yi ba zan mantawa. Wai me ke shirin faruwa da ni ne a wannan makarantar? Amma na fuskanci Kamal ya nemi ni so ne na gaskiya. Sai dai ba abin da ya kawo ni wannan makarantar ba kenan. Kuma gashi na kamu da soyayyar Kamal. Babban damuwan shine har in Firisfa ya sani zan iya shiga damuwan da zuciyana ba zai iya ɗauka ba. Tunanina na biyu shine in na yarje masa kamar na zubar da ƙimana ne a gare shi. Amma mu ci gaba da tafiya a hakan. Farida? Farida? Farida! Haba Jagwa, me haka? Ka zo ka razanar da ni. Ka san tunanin da nake yi ne? Ina ruwana da tunaninki, ni abin da ya kawo ni shine na zo na faɗa miki. To ina jin ka, me ke tafe da kai?
Na ji labarin an ce Kamal yana soyayya da ke. Shin haka ne ko ba haka ba? In ne soyayya da shi me naka a ciki? Wai shin wa ma ya baka labari? Na ga kamar kina ji da kanki. Ni ina tausaya miki. Amma ke ba kya tausaya ma kanki. Ka daina nuna min hannu. Dan yanda nake jin kaina, zan iya yin komai akan abin da nake so. Mai ta maka da har za ka yi tunanin ɗaga hannu ka mari fuskanta? Wannan ba huruminka ba ne. Don haka ka ja mata kunne. You have to know how to correct your anger and emotion in dai akan Farida ne. Na san ka san waye jagwa a wannan makarantar. Don haka ka kiyaye. Soko makaranta, soko makaranta, soko makaranta. Lallai kuwa, na ga jagwa yana so ya shiga gona na. Tabbas an kawo lokacin da zan nuna masa ni waye a wannan makarantar. Kamal, me kake yi a nan wajen? Wallahi ina kan wani nazari ne, ka san lokacin text ya kusa zuwa ba kaɗan za mu text a aji. To shi kenan ba damuwa, da zarar lokaci ya yi, ka shiga aji. Ba da. Jiya ban ga abokinka Mustapha a makarantar nan ba. Yau ma haka. Ni ma ban sani ba. Tun jiya har zuwa yau ni ma ban ga shi a wannan makarantar ba, kuma ban san me yake faruwa ba. To shikenan. Sai an jima. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Farida, kulawa da masoyiya ya fi kulawa da arziki. Ya ce a ce na kai matakin da kin tausaya min, kin karɓi soyayya na. Kamal kenan. Ba zan ki uzurinka ba. Amma dai har yanzu ina kan bakana. Domin karatu ta kawo ni wannan makarantar ba soyayya ba. To shikenan Farida, ina nan tare da ke duk daɗi, duk wuya, domin soyayyarki ba zai taɓa gushewa a cikin zuciyana ba. Da ke kaɗai na saba Farida a cikin wannan makarantar. Farida ki sani ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da ke ba. Ki tausaya min, ki taimaki rayuwana Farida. Ke kaɗai ce burina. Farida, na yadda da ke kamar yadda na yadda da ahalina gabaki ɗaya. Ba zan taɓa iya karya alkawarin da na yi a wannan makarantar ba. Shikenan Farida, hakan ba zai sa na daina son ki ba. Ke Farida, wato baki cika shaidin da na miki ba ko? Amma kuna son in ɓata muku lissafin ku a makarantar nan ko? Wani lissafi za ka ɓata mana bayan ka san cewa ni wani ne a wannan makarantar. Kuma tunanin da kake akan Farida ba zai taɓa yin aiki ba. Dakata mai karamin lissafi. Yadda kake ɗaukan kanka kai wani ne, haka ni ma nake jin kaina wani ne a wannan makarantar. Ni dai na muku kashedi, in ba ku ji ba kun san me zai biyo baya. Soko makaranta, soko makaranta, soko makaranta. Farida kin ji abin da yake faɗa? Ni ma ina bayansa, in ka ji ya yi maka aiki. Soko makaranta, soko makaranta, wanne ne ba wanne ba. Haɗuwar
makaranta muka yi ba zan mantawa. Ta sa na ranta ni ma santa nake ba waiwa. Soyayya ne da ita wai ba zan mantawa. Farida, me yasa ba za ki gane irin son da nake miki ba? Farida, me yasa ba za ki bani matsuguni a cikin zuciyarki ba? Ina son ki, Farida. Soko makaranta, soko makaranta. Farida, Farida. Soko makaranta, soko makaranta. Aba Farida, ai ko ba komai kya dan tsaya mai gaisuwa kafin ki wuce mu ko? Ni halaka na da ku da har sai na tsaya na gaida ku. Farida, kar ki manta akwai wani gasan da muka sa tsakanin ya da ke. Wani gasa kenan? Ina jiran saukan marinki. Dan me zaka dakatar min da farin cikinta? Farida, Yanzu marin kar za ta yi shine farin ciki a gare ka? kwarai kuwa shine farin ciki na a gare ta. Farida, Soko makaranta, soko makaranta, soko makaranta, wanne ne ba. Lallai yanzu ne na tabbatar da cewa yawan shan maganin ciwon hauka bai ya kawo waraka. Kuma ka sani daga yau har in baka rabu da Farida ba, babu ni babu kai. sai me? Haka fada? Ba komai. Sai an jima. Soko makaranta, soko makaranta, soko makaranta, wanne ne ba wanne ba. Soko makaranta, soko makaranta, soko makaranta. Farida. Farida, dama ina son ganin ki. Me yasa kwana biyu a wannan makaranta bana cika ganin Aisha? Wallahi ta yi tafiya. Ni ma kaina ban san ta yi tafiyan ba. Na ji labari ne akan ta yi tafiya. To shikenan ba matsala. Amma fa ta yi babban kuskure tunda bata iya sanar da kowa akan za ta yi tafiya ba. To shikenan babu damuwa, za ki iya tafiya. To shikenan malam. Sai an jima. Na zo ne baka haƙuri akan abin da ya faru jiya. Kai haƙuri, ni ma ban yi tsammanin zan iya aikata wannan abun ba. Gaskiya abokina ta bani mamaki. Akan mace za ta samu rabu da juna? Kada ka damu, ina tare da kai iya wuya. Manta da wannan. Ba damuwa abokina. Na yafe maka. Akai na wani. Babu komai. Na gode. Ba komai ne. Soko makaranta, soko makaranta, soko makaranta, wanne ne ba wanne ba. Dama kai nake nema. Lafiya? Ina son ka ba abokinka shawara inda damuwan ya lafiya da shi. Dan har in Kai! Za ka ta mai ƙaramin basira. Dan rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Soyayya ta wuce wasa. Dan takan iya saka mutum ya yi abin da ba a yi tsammani ba. Sannan kuma ya kamata ka sani,
Idan har na faɗa ma principal yanayin halayenka irin abubuwan da kake a cikin wannan makarantar, to kashinka ya bushe. Dan ta sai dai ka bar wannan makaranta. Me ya faru? Ban gane me na aikata ba. Na san ba za ka gane ba. Don lokacin da kai abun kai tsammanin ka babu wanda ya ganka. Kai ne wanda ka sace dictionary na principal don cimma burinka a kowane jarabawa a makarantar nan, saboda ƙwaƙwalwanka baya ɗaukan komai. Sauran bayanin sai mun sake haɗuwa. Don haka ka kiyaye, ka san da suwa za ka yi. Soko makaranta, soko makaranta, soko makaranta, wanne ne ba wanne ba. Soko makaranta, soko makaranta, soko makaranta, wanne ne ba wanne ba. Assalamu alaikum. Ya abokina. Kana mai ana haka tun ɗazu nake ta neman ka, ina ta zaga makarantar nan ban ganka ba. Wallahi ina dan hutu ne a nan, ta san hayaniyar ta dan yawa ne. Sai dai ina kan zaman sai na ji jagora zo min da wani labari, wai kun dan yi wani sa'in sa da shi. Ban gane ba Kamal, wai me ke faruwa ne? Gani ne sai wani kallon kallo kuke wa junanku. Lafiya kuwa? Soko makaranta, makaranta, soko makaranta. Kamal, zan so ka faɗa min me ke tsakaninka da jagwani. To wai shi waye shi da zai daga hannu ya mari Farida? Sai abin da ya ne ya aikatawa kenan? Kwarai kuwa, ba dan na isa wurin ba da Allah kaɗai san me zai faru a wurin nan. Yunkurin yin haka a gare shi babban kuskure ne. Yanzu dai manta da lamarinsa abokina, na san cewa ba zai taɓa iya yi mata komai ba. Muddin ina nan a cikin wannan makarantar. Abokina, wai kai kana ganin waye zai shiga har cikin ofis na principal ya sata wannan dictionary ba gane shi ba. Amma fa zuciya na raya min kaman jagwa ne ba. A ka daina zargin abin da baka ji ba baka gani ba, don hakan bai dace da kai ba. To shikenan, ko ma waye yayi za mu gani kuma asiri zai toni. Ban gane ba, ban ga takarda na nan ba. Ban ga takarda ba ɗaya a nan gurin ba. Soko makaranta. Assalamu alaikum masoya. Mun gode da lokacin da kuke bamu da kuma sauraron mu da kuke a koda yaushe a kuma kowane irin lokaci, to muna godiya. Ku ci gaba da bibiyan mu a YouTube channel namu mai suna S Dan Hausa. Mu kuma mun muku alƙawari za mu ci gaba da kawo muku ƙayatattun shiri mai ilmantarwa da wayar da kai wanda zai tafi da daidai da yanayin zamani a cikin shirin so ko makaranta. Akwai abubuwa masu kyau da kuma ilmantarwa, wani abun ma sai kun biyo mu za ku fuskanci menene muke so mu ilmantar muku da shi a cikin wannan shirin. Mun gode, mun bar ku lafiya.